Yawwa tashi ni na ma gama shiryawa in rage miki hanya inda na dauko ki. Ka rage ma hanya zuwa ina kuwa? Ina za mu je zan tafi aiki ne shine nace to bari in rage miki hanya inda aje ki a hanya ko? Yanda na ga wannan gadon ai ina ni wallahi bacci ma bai gama isa na ba ga akwai bacci a ido na ba. Kaje kawai dan Allah sai ka dawo. Kaman yaya? Ko baki ga kuɗin da na tura miki bane jiya? Na gani ni ba ta so nake ba bacci nake ji wallahi. Yanda na ga gurin nan ina zan je wallahi a'a ka je kawai. Kaman yaya in je? Kar ki manta fa abin da ya haɗa mu. Kuma na sallame ki jiya fa da daddare na fara ganin ki. Na ɗauko ki kuma mun yi abin da zamu yi na sallame ki. Ki shirya mu je in rage miki hanya in aje ki inda na ɗauko ki. Dan Allah dan Annabi kana ta da magana ɗaya ni na ce maka bacci nake ji bacci fa bai gama isa na ba kawai ka je sai ka da an ka fita ka janyo min kofin dan Allah. To shikenan ni zan tafi gun aiki. In na dawo lalle ka in ganki a nan gurin in kin kulle ki ba makota na kin nan su aje. Sai ka dawo. Ke wai wani hauka ne na ga kin mammana wasu hotunan ki a falon check me yake damun kanki ne wai har yanzu baki bar gidan nan ba ma Kaga tashi na fa kenan ya gyara maka gurare sannan na dan abubuwan da zan shi nake zaune nake ina huta ina jiran ka. Ashe ka dawo. Ban dawo ba. Baki ji maganganun da nake faɗa miki bane? Ki fita ki bar gidan nan kuma kin ki fita. Wai in fita in je ina? Kana ta wani maganganun in fita. Ni ba bari ka ji in gaya maka tun jiya da abin ne ya shiga tsakanin da kai. A zahirin gaskiya na ajiye maganar kuɗi a gefe. Wallahi soyayya ka ta riga ta shiga cikin zuciyata kuma bana tunanin ranar daina ta. Dan yanzu haka ina nan ina yaki da soyayya ka ta ya zan mallake zuciyarka. Gani nayi wannan gidan ba hotel ba komai ba sannan gida ne naka na kanka kuma ba aure gare ka ba me zai hana ka zo mu ci gaba da rayuwar mu muna jin daɗi amma kuma kawai sai ka dinga magana ku ta haba ka zama waye su mana soyayya da ni wai ke kin manta jiya na fara ganin ki a duniya na ɗauko ki akan titi fa mun gama abin da zamu yi kuma na baki kuɗi ki kama kanki ki tafi mana kin ga in ma kuɗin ne ba su miki ba zan ƙara tura miki wasu yanzu dan Allah ki fita ki ƙale ni maganar kuɗi na gaya maka ka ajiye shi a gefe don ba sa gabana ni yanzu soyayyar ka ce a gabana dan Allah dan Annabi ka zo ka zauna ni maganar fahimta wai na ma ga har wani abinci kika daddafa gashi can kin ci cikin babbar shi wa ma ya baki kuɗin to kuɗin da ka bani ne na girka don na san in ka zo za ka bani ninkin su saboda na san za ka ji daɗin abin da na yi ni fa kuɗin da na baki kuɗi ne na sallamar ki ba wai na baki kuɗi bane ki dafa abinci dan Allah kaga na san da yanzu akwai gajiya a jikinka ka toilet ka shiga ka yi wanka sai ka zo ka samu ka ci abinci dan ka abinci can na aje maka dani sai ka zo ka kwanta to wallahi tallahi zan yi maganin ki za ki ga abin da zan miki daga gata kuma sai ya zama abin faɗa ina san ka je ka zo mana ya je fala gulam kutu ya gulam kutu ya gulam me wannan kake yi kutu ya gulam wani haka kutu ya gulam to kutu ya gulam kutu ya gulam kutu ya gulam kutu ya gulam da Allah rakata kin san me nake yi ne wannan kina bi na ko muna yi to wannan abin tsafi ne kuma sunan ki nake karantawa zaki zama kuɗi yanzu na a saman gurin nan alhamdulillah to kaga yanzu in an sashe sai da nan nawa kenan za su bada wai baki da tunani ne ce miki ne fa kuɗi ne nake tsafi da ke kuma zaki zama kuɗi ni nan da yake ganin matsafi ne na sani mana yanzu ka ƙara tabbatar min da kana sona kaga ni fa dalilin da yasa ni tambaye ka nawa za a samu in an samu kuɗin nan so nake a raba shi gida biyu a ba mu Amina kashi ɗaya ka ɗauka kashi ɗaya na yi imani kana kashe kuɗin nan ina ƙara shiga cikin rayuwanka hakan kaga ya nuna min na fara cin nasara akan soyayya
wallahi kinga dan girman Allah ki yi haƙuri wallahi wannan abin da nake ba tsafi bane kawai ina so ne duk ki tafi ki taimaka dan Allah ki bar gidan nan ko nawa kike so ni zan ƙara miki ki fita wai yanzu kana nufin kuɗin da kace min za a samu ba samu za a yi ba gaskiya ni dan haka ne wallahi baka kyauta min ba abada Allah da Allah na sare kuma za a samu kuɗi kuma yanzu baka kyauta min ba wallahi gane alhamdulillah Allah na gode maka kai farin ciki ban gane duk wannan abin da kike ba alamun sun nuna ina tare da ciwo ina ɗauke da juna biyu to juna biyu na can in barikin ki da kike ne kika samu yin ne nawa a ciki wannan cikin ba ni kuma bane na kai sakamakon kafin su gidan nan ni bai nuna ma alamun kuma ba amma kwana ɗayan nan da nayi kaga abin da ya faru don haka sai kai sauri ka amshe shi dan na san zai zama dan lele a gurin babansa da Allah rufe min baki abinda nayi so daya zaki zo kina wani ciki na ne ta yaya wannan rashin hankalin ma zai yi me yasa zaka ji ana cewa in an yi aure Allah ya sa kin shiga da kafar dama Allah ya sa ki sako mana alkhairi to wannan alamu ne suka nuna alkhairi ne na sako kaga in ma kira Amina na san zaki farin ciki da wannan abu Allah da ka tada wannan abin da yake na ɗauko maka yana tashi hankali